Lilin ya iso. To ki ce mai ina gaishe shi. Kabba ki manta. In maza ki je. Ta. Shi ne Rahama ta ce za ta je wurin Lili. Wani Lilin? Lilin dai da kika sani Lili. Lilin guda nawa ne wanda kika sani gun shi za ta. Amma mama me ya zo yi? Wurin Rahama ya zo. Me tsakanin su? Abin da ke tsakaninku a baya yanzu shi ke tsakaninsu da Rahama. Kyakkyawar rana ita ce